Ta ya zan ce maka ka je ka wanke min farado ina so in je mitin sai ka je ka wanke min tukosis. Ka manta cewa motar yara ce? Ai hakuri an samu matsala ne. Amma zan je in gyara, zan je in wanke. Tashi jika kafin lokaci ya kure. Yara ne gaba ɗaya sun tara sun cika kansu da hayaniya abinda ka sa su daban abin da za su. Rabta? Yawo caji yawo da rabta. Ta ya za ka wuce? Yawo caji wahala na sha. Iya? Kwana biyu ba na ganin karabta. Ba za a gani ba yawo caji, ai kwana biyu na ke taro. Ce Allah ya dafa. Allah ya nufa. Wanda ya cana ai. Musa ka saro? A'a, ba kusa na saro ba. Wato yau ta baka labari. Abin al'ajabi muka gani. Muna cikin tafiya a sama jirgin mu wuta yake. Dada wuta yake. Kawai can hannun lu. Jirgi ya tsaya cak. Elle ka taga haka. Sai na hango citturu. Taro ya kai taro, kudi ya yarda ya yarda. A sama. Ɗaya wani shi ke da wuya na lafiya. Ke jiragen sama ne suka haɗa gosulo ingantacce sun yi. Ko da na ci. Ai ni ba ban daɗe sauka ba. Jirgin mu yana gaban naku. Ai ko da naga gosulo ya haɗu sai na fito. Na ba na nan hannu suka zo suka wuce. Na ba na nan hannu suka zo suka wuce. Sannan kuka zo ka wuce. Ba ga hanya ta buɗe ba? Na? Yanda kajin nan. Ai ba ƙaramin ce da ba ma da yi Amin. Matsiyaci garma. Wato ya zata ni ba da hankali ne ya zo yi shi kuɗa muku. To wannan raftan ba da azara aka yi shi